to kushe ne shedan ya bullo da shi dan mata su raina su. Wannan mata wacce ba ta hailan in an tara mata to ita ce shugaban su. To akwai su suna nan, akwai kuma yarinya karama wacce bata taba yin haila ba sai auren ta ya mutu ko kuma wani abu ya faru auren ya rabu tsakanin su da mijin, amma kankanwa ce bata yi yin haila ba. Ka gani? To akwai kuma tsohuwa wacce take ta ɗebe kauna ba za ta sake haila ba, haila ta daina saboda yawan shekarunta. To dukkan su waɗannan aka ce in auren su ya mutu wata 3 za su kawai shine idda su. Domin abin da yasa ubangiji ya bayani anan, kaga abin da aka sani wato jini aka kula da shi guda 3 ba wata 3 ba asalin shari'a. To akwai wacce take a cikin kwana 50 ko kwana 60 ko kwana 70 sai ta jini 3. To saboda haka su matan da can yayin da tsoron Allah yake zuciyar maza da zuciyar mata, idan mace ta yi jini 3 ko da a kwana 40 ko da a kwana 50 ko da a kwana 60 bata kai wata 3 ba, in ta zo ta faɗa wa shugaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tace na gama haila a cikin kwana 50, hailar nan guda 3 da aka ce na yi ta. To sai manzo Allah ya ce ta je ta yi aure ko da kwana 50 ne ko da kwana 60 ko 70. Yayin nan a kwana tashi tsoron Allah yana daɗa janyewa daga zukatan maza da zukatan matan. Shikenan sai mace bata gama haila ba ma sai ta zo ta yi ƙarya, sai ta ce ai na gama jinin nan guda 3, sai a ce ta je ta yi aure. Sai bayyana ashe jini biyu tai kuma guda ɗaya tai a wannan kwanakin. To daga nan ubangiji da ya ga halayen mata na rashin tsoron Allah ya yawaita da mazan, sai Allah ya aiko ya ce to gaba ɗaya kawai si wata 3. Da wacce za ta yi a kwana 50 din da wacce sai wata 3, to duk gaba ɗaya dai salasatu ashurun kawai. Ka gani? Sai aka haɗe duk aka ce ai wata 3 kawai. Amma banda wacce mijinta ya mutu, wannan saki ake magana. Wallahi lam yahiduna, haka kuma iddar waɗanda ba sa yin haila asal lisigar hinna saboda kankanta. Yarinya aka yi wa aure da shekara 9 ko shekara 10 ko shekara 11, to bata isa yin haila ba sai mijinta ya sake ta, to sai ta je ta yi idda wata 3 kawai tunda ba haila ba ta yin haila. Sai ta kirga watanni 3 ran da suka kare ta samu miji ta aure. Domin ana aurar da yarinya a shekara 9. Dan an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri na Aisha bata kai shekara 9 ba ma. An ce tana ɗaya shekara 7 ya aure ta aka ɗaura auren, ya kyale ta bai jima'i da ita ba sai da ya shekara 9 sannan ya je ya shiga ɗakin ta. To kaga ya halatta kenan ga wanda zai aure ya aura. Shine nasara da yaji an ce ana bukatar aurar da yara ƴan ƙanana ƴan mata, sai nasara ya ce in kuna yin haka yaran ku in sun zo haihuwa ya su kasa haihuwa, shi ke haifar da su ai Allah ne. Banda Allah wa zai iya fito da ɗa ko da matar ta shekara 100 a duniya? Sai Allah. Idan ka duba kofar da ɗa yake fitowa, to in ka dunkule hannunka ba zai shiga kofar ba, to dubi girman ɗan kuma ka gani sai ya fito lafiya ta gurin. Ashe Allah ne mai fidda shi kenan. To nasara saboda kin musulmi da addinin musulunci da karyata alqur'ani sai ya ce ai yarinya bai kamata aurar da ita ba sai ta shekara 14. Saboda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man taraka ibnatahu fi darihi ta tara haibata falyatabawwa maqadahu fin nar. Duk mutumin da yake musulmi ne shi yana sallah ya yarda da Allah da ran ta alkiyama, ya bar yarsa ba akan darura ta rasa manemi ba dan wannan ba ya kyale ta dan bukatar kansa kawai har ta yi jinin haila a gidansa, in ya mutu bai to ba ubangiji ya ce to ya zauna akwai kujerarsa a cikin ta jahannama. To ya kuwa gani jama'a, yanzu ya kuwa ga zamanin nan namu da nasara mana kane addinin mu. Mutanen mu musulmi san duniya ya lullube su, idan sun ga abu Allah ya faɗa sai su ɗauki maganar nan ta wasa ce. Ba za su yi wani abu su duba sai kai jama'a mu duba mu a mukamin mu na musulmi masu kula da addinin musulunci da dokokin musulunci, bai kamata mu kwaikwayi abin da nasara yake a kasarsa ba. Ka gani? Ba ruwan mu, in dai an nuna mana za mu ci duniya to komai ayi wa musulunci ba ruwan kowa. Sai kowa ya ja bakin sa ya shiru, sai an zagi ubansa ko uwa ta tukuna sannan ka ga yana barbarin jiki zai faɗa. Amma ba ruwansa da bata addini. Ka ji dai mutum aka ce manzo Allah ya ce man taraka ibnatahu fi darihi ta tarar haibata faleta bawa maqadahu fin nar. Duk musulmin da ya bar yarsa lafiya lau ba dan ta rasa miji ba, dan ta biya wani bukata ko ta gama talla ta tara masa kayan daki ya kai ta da kayan daki, ko dan ta karo wata makarantar boko tukuna sai ta samu wani mukami, ko tana makarantar islamiyya ma ta musuluncin ma makarantar internet, Allah bai yarda ta wuce lokacin aure ba. Ta yi auren, dama ilimin mata amfaninsa ta yi aiki da shi a gidan mijinta kawai. Bakin ilimin mace wanda za ta bi aure, ta san bautawa Allah, ta san sunnar annabi, ta san hukunce-hukuncen sallah, azumi, zakka da jinin haila, jinin biki, yadda za ta zauna da mijinta lafiya, bakin ilimin ta iyalai tsaya. Sauran karatu ba wanda za ta ƙara bayan wannan, ubangiji ya ce su yi a ɗakin mijinsu. Mace in za ta yi ilimi da za ta karantar da garin nan dan ilimi, to ta karatun tana daga ɗakin mijinta, ji Allah. Idan ku ba ɗakin mijinta ba, to ta aikata haramun. A maimakon karatun ya zama alheri ya zama shari kuma. Ka gani?
domin matan da aka saukar da dokar akan wannan ubangiji ta ice wa qarna fi buyutikunna ko mata su zauna a cikin ɗakunan su to matan aure wajen kuma da Allah ya ce karatun a ɗaka za a yi fa ba a waje za a zauna a ƙi aure don neman wani karatu ba to shi ma a cikin wannan izin Allah ya faɗa ya ce wa zakurna ko ma yatule fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati ba ka Allah ya ce alqur'ani ba mata ku karanta abin da ake karanta muku amma fa fi buyutikunna ɗakunan auren ku to yanzu ya ka gani zamanin nasara mu ga mu musulmi ne amma musulmin riga ne yawancin mu domin wanda dai kaga yayi watsi da alqur'ani yayi watsi da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to me zai ce da Allah kuma da ranka da lafiyarka ba daure ka akai ba tilasta ma akai ba an yadda mutum ya saba Allah akan tilas in an tilasta masa ya rasa yadda zai ko za a kashe shi ko za a daure shi in bai yi wannan ba to nan aka gani kawai mutum zai sabo in ya kubuta kuma maza ya je ya tuba da wannan abu to amma ba wani ya saka ba dan bukatar kanka mutum ya rika bin ra'ayin arna waɗanda suke majusu da waɗanda suke kuma ahlul kitabu wanda Allah ya tsine musu daga bakara zuwa nasi duk inda kaji azaba ta yi kauri akan yahudu da nasara ne to sai kuma wanda ya aiki irin nasu ya kuwa gani jama'a zamanin nan Allah ya kiyaye mu saboda haka yan yara ƙanana ake so a aurar da su daga dai shekara 12 idan ku yarka tsare ta kai a gidanka ba ta fita ko kofar gida ita yarinya budurwa idan ba ta fita ko kofar gida ka tsare ta to wannan ta kai 13 ta kai 14 ma ba laifi in dai ba ta fita waje kuma sannan ba mai jiki ce wacce za ta yi haila din ba domin an ga wato na Fatima yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanda aka yi auren ta shekara ta 14 to amma ka gani ita a gida take kuma wannan zamani tsoron Allah matan da wato wacce za a ce mace ce zamanin musulunci zamanin da manzo Allah kenan tsoron Allah ta kamar yanzu a ce waliyin Allah to sun kai ka masa tsoron Allah ba irin mu bane saboda haka jama'a kula abinda alqur'ani ya gaya mana in ba mu bi shi ba to an shiga uku Allah ba zai yarda a jayya da shi ta alkiyama ba mun ka san mutum ya so mace ne na ta ne tsakanin sa ma da shedan da tsakanin sa da mutum dan uwansa sai Allah ya ce kai la taktasimu ladayya kar ku yi min jayya anan ka gani shikenan daga nan sai a kai su ta Allah ya kiyaye mu to